Mene cikakken sunanka? Sunana Amadu. Ahmadu wane? Amadu Magaji. Ahmadu Magaji daga wani karamar hukuma a jihar Kaduna. Ka tuma aiki haji babu ko wannan ne aiki hajin ka na fari? Wannan ne na farko. Wannan ne na fari. To baba gashi kun wahala a airport jigila. To yanzu me shawara a mai da kai gida ko dai ka yadda a karsa? Gina ina. Najeriya mana inda ka fito. To kai ka kawo ni da. Ashe baka da kunya. La'ila. Kai jama'a. Ni. Kai ka ban dariya yau. La'ila. Ne baba ba ka so mai da kai? To ko ina. Wai na ga wahalar da ka sha shi nake ji baba. Ai ba damuwa. Ba damuwa ba. Ba komai. Akwai bayan wahala kai daɗi. Haka yake baba. To baba shekarar ka nawa kana so ka zo aikin hajji? Ban taba ambata ba ko sau daya, amma bana da Allah da ya ɗabi rabin gana zo. Sai ga ka zo. To ya aka yi noma kai ko kiwo ko ɗan siyasa? Kiwo a'a bana siyasa ne. Kiwo? Ina iyaka kuma sai Allah ya yarda. To wace addu'a kake ga 'yan uwa waɗanda Allah bai ba su ikon aikin hajji ba? Ai Allah zai ba su tun da dai na zo. Zan roƙa masu. Haka ne baba? Ya kake? Haka ne. Kai. Ai ba ni ka don Allah yarda. Haka ne baba? To yayi baba Allah ya taimaka. Amin, na gode.